Bidiyo na uku akan kunkuru. Mai gida wanda ya bar gidansu yanzu ya je neman kuɗi a waje. Ƙasar waje ne, wani gari ne in ka bar garin ka je wani gari neman kuɗi kuma abin da kake buƙata Allah ya baka baka samu ba. Wurin akwai kunkuru amma wannan ƙaramin kunkuru na ruwa. In akwai ka nema masu gyara kifi kace su yanka maka, su cire ma kan da ƙafafuwan. In kana so gangan jikin zaka iya yin wani abu da shi amma kan da ƙafafuwan ne masu amfani a nan wurin da nake so na magana. Da ɗanyensu za ka daka, sai ka nema wuri ka ɗan shanya ka. In ya kai kwana biyu ka ɗauka ka nemo wani kwalban turare ko kuma gora. Da ni nake yi goran coke a ciki nake juye duka. Sai ka zuba turaren da ƙanshin shi, kai da kanka yana ma daɗi. Sai ka nemi kuɗi, naira kenan, amma takarda ba ledan kuɗi ba takarda ka ƙona. Ka zuba a cikin wannan goran. Wuri shine kuɗin da shi ma ka daka shi, ka zuba kaɗan a ciki. Gashin kanka ɗan kaɗan fa ka saka a ciki. Idan ka kwanta bacci, da sassafe ka tashi kafin ka yi wa kowa magana yawun bakinka na farko ko da ɗan kaɗan ne ka ɗiga a ciki. Mai gida ka yanke farcenka, farcen hannunka duka biyu. Ka yanke farcen ƙafa, ba akwai yankan farce ba? Iya ƙaramin yankan nan haka yankan farce. Duka 20 ka juya cikin goran. Ka nema wani riganka wanda ka daɗe kana sawa, rigan ya ɗan tsufa ba ka so ka ƙara sawa ka guntule kaɗan a ciki. Ka jefa a cikin kwalban, goran coke ɗin. Ba ka haɗa waɗannan ba, za ka sa turaren da ƙanshin shi zai ma ka bari yayi kwana uku. Yayi kwana uku sai ka ringa shafa. Jiya duk inda Allah zai ciro kuɗi sai ya baka. Sai dai in gashin kai ya daina fitowa, in har gashi yana tsirowa Allah ba zai hana ka kuɗi ba. Wannan babban sirri ne. Mai gida, muddin farce yana fitowa ana yankewa, Allah ba zai taɓa hana ka samun kuɗi ba. In sha Allah. Muddin kana sa kaya a jikinka, Ubangiji ba zai hana ka samun kuɗi ba. Mai gida, muddin yawun baki kana haɗiyewa kana tofarwa, in wannan bai tsaya ba samun ka ba zai tsaya ba da yardan Allah fa. Wannan babban sirri ne. Amma yawanci wanda baka garinku kana wani gari ya fi ci da wuri fiye da wayanda suke garin da aka haife su. Kamar wani yana Saudiya ko America haka ko kuma Dubai ko wani wuri. In an haɗa musu wannan an aika musu, aikin da zai musu ya fi naka wanda kai an haife ka a Najeriya. Kai da aka haife ka a Najeriya ma in kai zai yi fa, amma na wa'incan na waje ya fi. Ni zan baka sirri ka ɗauka ka yi kuma ya yi da yardan Allah saboda ba da zuciya biyu na baka ba da zuciya ɗaya ne. Aha. Muna kan kunkuru. 'Yan kasuwa da suke sayar da abubuwa a kasuwa haka. Za ka nema ƙarangiya ne da yawa. Ka san ƙarangiya yana kakkama juna ai. Yana mulmulwa haka da yawa ka ƙona. Ka nema ɓawon kunkuru, shi ma ƙaramin kunkuru ne. Ɓawonsa, ƙirjin da bayan duka a haɗe ko da ba nama. Kashin ka ƙara dakawa da ƙarangiyan da ka ƙona. Ka ringa zuba ruwan wankan ka kana wanka ka ji. Kullum za ka sami sabon kostoma da yardan Allah. Kuma idan wannan kostoma ya tafi in zai dawo zai zo da wani. In sha Allah wannan mujarrabi. Babu ma shakka ka gwada. Mai gida, ni ba irin waɗanda za su fara maka sirri sai su ce sauran sai su bada lambar waya sauran sai satan kuɗi suke nema. Ni ba don kuɗi nake ba don Allah ne. In kai niyya kai mun addu'a in baka yi niyya ka bari. Ubangiji ya san manufan. Ko kai baka san manufan Allah ya sani shi. Bidiyo na in ka ga dama ka kalla in baka ga dama ka wuce. Amma ka yi tunani. Bidiyoyi na yawanci masu kallon su suna da yawa. Saboda zai yiwu kana jin haushi na amma in kana kallon bidiyoyi na kana yin tunani za ka gane ni fa ba maƙiyin ka bane. Ni fa taimaka ma nake ashe.
saboda wani dan uwanka zai iya ɗauka ya yi. Wani na kusa da kai zai iya ɗauka ya samu alheri har ya ma a ciki. Abun alheri in ya zo ko da ba za ka yi ba kar ka hana masu yi su, ka bar su. Allah ya sa mu dace. Mai gida zan baka direba mai jan dogon hanya. Hanjin kunkuru, kunkurun saharan nan hanjinsa. Idan ka samu hanjinsa, hanji ko ɗan kaɗan ne fa, sai ka nema lemun tsami ka fafe cikin, 'ya'yan cikin da abubuwan ka cire su duka. Sai ka saka hanjin kunkurun nan a ciki ba, sai ka nema kayan aduwa guda 7 ka daka, garinsu ka saka a ciki. Idan kana so za ka rufe shi kamar laya, idan kana so kuma sai ka saka a leda ka ɓoye shi a cikin motanka, a wani wuri a motanka. Masu ɗaukan fasinja da ku nake, ka ɓoye ku kuma mashin ka ɓoye a cikin wani lungu ka bari. Mai gida yawanci Ubangiji zai iya kare ka daga waɗansu sharrukan ƙarfe da yawa. In har za ka yi accident ma ranar za ka ga motan da kanshi ma zai ƙi, sai dai ka hau wani mota. Daga nan ma ka san akwai matsala. Na ba wa 'yan uwana direba gaba ɗaya saboda me yasa iyayenmu, ƙannenmu, yayunmu, 'yan uwanmu, mamanninmu da babanmu su suke hawa mota suna bulaguro. Ka gani? Cikin gari ma ana ɗaukan fasinja. Wannan babban sirri ne wanda idan ka yi yawanci ba za ka yi accident ba. Hallo, in wannan duka ya baka wahala, ka nema lemun tsami guda ɗaya, ka matse ruwan ka zuba gishiri a ciki, sai ka cakuɓa da tawada. Sai ka a hannunka na dama haka a rubuta maka Allahu wahidu. In kana so kai da kanka ma za ka sa a rubuta maka Allahu wahidu. Hawun ɗin ne za a buɗe. Sai a sa sunanka cikin hawun ɗin da sunan motarka. Sai ka goga a kan hannun hagu, ka shafa a fuska. Mai gida ka ci gaba da aiki. Da yardan Ubangiji ba kai ba yin accident. Zai yi wuya kam. Allah zai yi abin da ya ga dama ko da yaushe amma yawanci motan ka ya gamu da wani mota ko ya gamu da bishiya ko kuma 'yan ta'adda su kama zai yi wuya fa. Sai dai in ikon Allah ya zo ba mai hanawa, amma yawanci Allah zai tsare ka. Mu je zuwa kan kunkuru. Kunkuru zuciyan shi yanzu in ka samu zuciyan kunkuru. Suratul Iza Jaa Nasrullahi wal Fathu Waratin Nas. Shi za a karanta ko kuma a rubuta maka ƙafa tara kai. Ruwan rubutunsa ne. Za ka ɗauki zuciyan wannan da ɗanye-ɗanyensa ka saka cikin ruwan rubutu. Ba ka saka ba? Sai ka nemi wani wuta. Don a gwangwami za a saka ruwan rubutun. A gwangwami za a saka ruwan rubutun ko kuma tukunya. Sai a sa zuciyan wannan kunkurun a ciki. Ruwan rubutun Iza Jaa Nasrullahi shi zai soya shi ko zai dafa shi har ya bushe. Ba ya bushe ba sai ka cire. Ka cire sai ka nemi gora haka mai faɗin baki kamar na man shafawa sai ka juye garin zuciyan wannan ɗin a ciki. Ba ka saka ba? Sai ka nema ɗanyen mai na shanu ko dunkule kaɗan ne ka jefa a kai. Sai ka nema inda akwai gidan tururuwa ka je ka aje roban. Da kwanan gari ya waye ka zo ka ɗauka. Yawanci za ka samu ko ɗaya bai shiga ciki ba. Amma inda ya shiga cikin ma zai yi. In ba su shiga cikin ma zai yi, ka zo da shi gida. Sai ka haɗa turaren mai gida ka ringa shafawa ka gani. Za ka ga ikon Ubangiji. Saboda kunkuru baya zuwa neman abinci, abinci ne yake samun shi inda yake ci. Ka ce ni na gaya maka. Wannan kunkuru yanzu zai iya yin wata biyu a sahara. Idan an yi ruwan sama kawai za ka gan shi ya fito da kai. Ko a dutse. Inda yake kwance ne wani abu zai zo ya wuce zai ci shi kuma yana cin ƙasa. Shi ba abin da bai ci. Yunwa baya iya kashe shi. Kunkurun nan da kake gani idan wannan yana gidanka ba kai ba wani masifa. Akwai wani itace ana kiran shi keɗiya. Keɗiya ma idan ka binne a ƙofan gidanka ka zo ka kafa keɗiya a ƙofan gidanka, da yardan Allah, kai mai gida ba kai ba talauci. Amma in ya kai shekara 20 ka sare bai da amfani. Doki shi yasa waɗansu suna mallakan doki. Doki ma in yana gidanka ba talauci. Balle dokin da ake kira Allahu, shine doki mai farin goshi. Ana kiran shi kai wannan dokin in yana gidanka? Allahu ma'ana Allahun Allah ya baka. Allah ya baka. Shine ma'anansa. In baka sani ba ka sani. Allah ya baka.